Masu kallo barkanku da warhaka. Kwanan baya ƙasar Sin ta harba wata sabuwar nau'in roka cikin nasara. Rokar da aka kwashe watanni 21 kacal wajen nazarin fasahar ƙera ta, aikin da aka kammala cikin mafi ƙarantar lokaci a tarihi. Cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Kamfanin ƙera roka ta kasuwanci ƙarƙashin rukunin nazarin kimiyya da fasahar binciken sararin samaniya na ƙasar Sin ne ya ƙera wannan sabuwar nau'in roka mai suna Long March 12B. A kwanan baya ne aka harba rokar cikin nasara a wani yankin gwaji na kirkire-kirkire da ke arewa maso yammacin ƙasar Sin, kuma rokar ta cimma nasarar shigar da rukunin taurarin ɗan Adam cikin da'irarsu kamar yadda aka tsara. Rokar Long March 12B sabuwar nau'in roka ce da ake iya sake yin amfani da ita, kuma wannan ne karon farko da aka yi amfani da rokar Long March 12B kana karo na 647 da ƙasar Sin ta yi amfani da samfurin rokar Long March domin aikin harba taurarin ɗan Adam. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirin na yau, a madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.